wani irin faɗakarwa da ake yi a kai ba a kawo mutum asibiti da aje a sai a wannan abu. Wallahi sai da na gaya masa na ce a kawo ta. Kin san halin malam baya son kashe kuɗi. Ya ce min ya abokinsa ce. Na ce to a kawo kai ta asibiti malam sai ce shi baya son kashe kuɗi. Shi ne ya ce bari ya kira unguwar zuma to unguwar zuma ce ta mata bani. Allah ya sa Happen. Cara dudu. Na asko ki. Kina gana ki da baki lafiya. Da kuka tafi. Na ce ga gagan zai. Yau Da na shi ka fara sai Sai ina kasa duba dudu ko yana tafi ki saka hakan nos. yadda take a kai ba da Sai haka na kara dan dudu bana. ba na son shuɗin ƙasa. Ya mara gaggai nisa. yawa dattoci. Ba na son shuɗin ƙasa. A dala ka daina ka faduwa. Ba jaji. Wani kawai ni ya ce. Ko ina yin samu mano a YouTube. Dawo linki. Farai kwa. Ba yi zan wanke abubuwa. Farai kwa. Farai yau ko ke. Me haka kuma ce? Me yasa kuma mutane haka? Wanda ta sa shi. Kafar ma yau. Choki. Yes. Korbo da ni. Yawa. Chokes. Yes. Choki. Lokaci. Lokaci Tana asasi. Tana tattana asasi. Kalli lokaci web series. Dan jaka ba. Lokaci web series. Lokaci. Dala kana Kuma kai wanda ya kamata kai. Ni ma na fito. Lokaci ku faɗa mana. Mu je silence. Kuma mu yi aiki. Dai dan mai ne. Da dawo nan ba mai ba. Ai yara shi. Thank you.